annabi dai yan uwa mai duka ne maulana a kara da ballamari ne ma farko rabbu kai na sa'as samadi Allah sai da kai muke yin tanadi kai ka nufa yabo muke yi hasadi roƙona rabbu sanya mana hannu ma annabi dai yan uwa mai duka ne maulana a kara da ballamari ne annabi dai yan uwa mai duka ne maulana a kara da ballamari ne ma salati addadin buwayen lamari mara kirguwa da ɗagurin albashari dalai har sabu sirrin zikiri shaktita da har jiyali ka saka su ma shugaban masu yabo na dajin tafiyar shi san babu tabo ga annabi ne yake kira ai ta yabo imam sanin murabbana kai masa baiwa ma annabi dai yan uwa mai duka ne maulana a kara da ballamari ne ma shabbar hama shugaban masu yabo na dajin tafiyar shi san babu tabo ga annabi ne yake kira ai ta yabo imam sanin murabbana kai masa baiwa ma salamu alaika sahibin tajigwani assalamu alaika sayyidul kaunaini salamu alaika zamanin zamani ka amsa kiran ce ne da ni ka shigo kai ma annabi dai yan uwa mai duka ne maulana a kara da ballamari ne ma ya sayyidin sadat muqaddisu ne siradallahi maksusun bil izni najibun ne mudaharul janani ne fa wallahi inni uhibbuka zulmana uban masana mai da baya gaba mai daraja kamar ka ba za a yi ba tun kawon mu kai na sanya a gaba mai haske ka samu dace da rabo annabi dai yan uwa mai duka ne maulana a kara da ballamari ne ma karimullahi sayyidi hamidna muhammad shamsul haqqi arzikuna wakil shafi'u maula ya sayyidina alayka salatan da'iman sayyidul umma shugaba ya fada hatsari mai kaunar kada baya garari Allah kai ya ba mu dan mi nazari mai asali kaunar ka tilas ne kai ma annabi dai yan uwa mai duka ne maulana a kara da ballamari ne ma shi alamul yakin ne uban gayya tallahi baligun kai na gaya sayyidina hudan nur jagayya muhammad lam ya arifu gairu ilahi ma ina ya kamar mahmud dangina hannun rabbu ne fahimtar kaina mai asali ka haska ruhina
annabi dai yan uwa mai duka ne, maulana a kara da fallamari ne ma. Sannu rasul ka kure duk masana, abin kauna kuru-kuru sayyadina, mai tutar ilahiya ka'iduna, mai Allahu shiryan aljanna mutane ma. Mai iska kai ka sanya ta fita, duk daraja ta gabanka ne ta fita, mai girma kai ne cikar bauta, rayayye tinkan a gabo raina ma. Annabi dai yan uwa mai duka ne, maulana a kara da fallamari ne ma. Mujibu mujabu hashirun ne na gari, mujtaba karimu yawmul hashari, gausin giya su gaisu ya albashari, maulana azizun fadilun zulhimma. Ya manzo da kai muke sankatari, tinkahonmu ni da kai nai nazari, kullum sai a san ka ne nai uzuri, ya hadi ka samu dace da rabo ma. Annabi dai yan uwa mai duka ne, maulana a kara da fallamari ne ma. Kamil ne ikilil muqaddus ne, bashirin ne mubashirun fardun ne, maksusun bil izini mai sanka ne, imamul muttaqin ka ce ya ka zo kai ma. Da na same ka babu sauran hadari, sayyadil anan fardu ne bashari, da san samun ka kullun nake katari, laifina a ƙara yafe mani suni ma. Annabi dai yan uwa mai duka ne, maulana a ƙara da fallamari ne ma. Nan ne zan tsaya da baiti na gwani, annabi ni a ƙara ƙarin izini, in ta yabanka duk tsawon zamani, dan Allahnka za ka mun annabi zilmanan. Sharura biyu shugaban masu yabo, dan Usmanu baba mai babbar rabo, Allah ji kan sharu ya sada sada rabo, alfarmar rasulina sayyidina hadi. Annabi dai yan uwa mai duka ne,